komai daga gare shi yake shine tushe. ya miƙa lamura gaba ya miƙa lamari gaba ki ɗaya gare shi, kamar yadda tsuntsu yake dogaro ga mahaliccinsa wanda zai wayi gari ba abin da yake cikinsa, ba shi da kuma wata kasuwa da zai ci, amma zai tashi ya hau kan wannan bishiyar ya ci wannan, ya hau kan wannan bishiyar ya ci, in Allah ya yarda kafin yamma kuma ya cika ya samu abin da yake so, saboda ya dogara da Allah haƙƙa tawakkuli. To haka mai wannan zuciyar yake. Sannan mai wannan zuciyar kuma za ka same shi da ina ba, shine mai konkomawa ne zuwa ga Allah. Ba za ka same shi yana wasa da sallarsa ba, ba za ka same shi yana wasa da nafilarsa ba, ba za ka same shi yana wasa da azumi ba, ba za ka same shi yana wasa da kyautatawa iyayen shi ba, ba za ka same shi yana kyautatawa dan adam ba, ba za ka same shi yana kin kyautatawa dan adam ba kai. Haka nan ba za ka same shi yana yin duk wani abu da zai cutar da wani ba, domin me? A'a, shi yana fara tunano Allah ne, domin idan san ka yake yana son ka ne dan kana son Allah. In mu'amala yake da kai yana mu'amala da kai ne dan kana kaunar Allah. In ba ka ya baka ne dan Allah. In ya hana ka ya hana ka ne dan Allah. In ya fushi da kai ya yi fushi da kai ne dan Allah. In ya kaunace ka ya jawo ka kusa da shi duk saboda wannan dalilin ne. Ka gane? Ashe kenan a kowane hali za ka same shi tunanin Allah yake, kuma shi ne a tare da shi, kuma duk abin da kake iya samu a tattare da shi idan har kun haɗa wancan tushen na ƙaunar Allah da kusantar Allah, kana iya samun wannan a tattare da shi. Sannan za ka same shi mai tsananin nisantar abin da zai jawo fushin Allah. Allah baya son kaza, Allah yana fushi da kaza, yana ƙin wannan abin, domin alamar san wanda kake so shine ka so abin da yake so, ka ƙi abin da yake ƙi. Soyayya ta zama ta ƙarya a lokacin da gawo abin da wanda kake so yake so, kai kuma kana bijire wannan abin, kana juya masa baya. Ai ko uwar gida a gidanta a lokacin da mai gida yake gaya mata cewa ki bar kaza ki yi kaza, ita kuma sannan take masa tawaye, take nuna masa bai isa ba, take cin kwalansa, take rigima da shi, kuma idan ya dawo gida ta tare shi da waka ta masoyi, tana za ta iya narkewa a kansa, za ta iya fadawa rijiya a kansa. Ƙarya take, ko kwata ba za ta fada ba. Ka gani? Da haka kenan a lokacin da mai wannan kalbar salim din ya tabbata yana son Allah, to za ka ga yana nisanta duk wani abu da yake masa, yake jawo fushinsa. Na ka kai dan uwana saurayi dan shekara 18 da ke budurwa wanda kika cika wannan manzalin, kina da damar da zaki zaɓi wannan rayuwar. Ki rayu rayuwa ta kalbar salim, shine wannan rayuwar da muka zayyana yanzu. Idan kika samu wannan rayuwar, to duk duniya ba wanda ya fi ki jin daɗi, ba wanda zai fi ki jin moriyar duniya, ba wanda zai fi ki samun abin da Allah ya rubuta miki, domin kina zaune zai zo ya riske ki kamar yadda ajali yake riskan mishi duk inda aka je, duk inda kika je. Sannan kuma ranar kiyama ku ne yan gata. Mai wannan zuciyar shi kadai ne yake da takama da dukan kirji a gobe kiyama. Su ne wanda Allah ya ce wala yanfa umalun wala banun illa man atallaha bi qalbin salim. A Shu'ara yace rana ce da dukiya da 'ya'ya ba za su iya maka amfani ba, sai dai kawai ga wanda izo wa Allah da kalbin salim. Kenan wanda irayi da wannan zuciyar shi kadai ne yake da tabbas da cin moriya a gobe kiyama. To za kai abokina da ke kanwata ya 18 zuwa 19, kina da cikakken zaɓi, za ki zama ke nutsu ki ga cewa to wannan rayuwar zan zaɓa yanzu ko kishiyarta. Ka san mun ce da mun daga sanda muka kai shekara 17 yanzu muna son su samarin ya zama to ba wai iyayensu ne kadai za su ringa saurara shirin mu ba, su ma su zauna su fahimci cewa me ma a gaban su tukun. Kwarai da gaske. Rayuwa ta biyu da zaka zaba wa kanka shine zai iya yanzu rayuwa ta alqalbul mayyit, shine wanda yake da zuciyar da ta riga ta mutu. Kaga ita kishiyar wacce ce bakin alƙalami, bakin alƙalami ya bushe. Da haka matacciyar zuciya ita ce zuciyar mutumin da bai ma san mahallicinsa ba, bai san dalilin halittarsa ba, bai san me izo yin gidan duniya ba. Da haka rayuwa yake ta faganniya ta hauma. Ka gane? Rayuwa ce mara manufa, bai san daga inda ya ba, bai san inda za shi ba, ko bai san me isa bai sani ba. Mamun badunu. Ka ƙarshen ruɗu kenan. Don haka idan ka tambaye shi me Allah yake so ko me yake ki,
me ake nema ya aikata, me ake so ya guda, sam ba shi da wannan karatun ya jahilce shi. Da haka kawai shi yana dubawa ne menene abin da zai dace da sha'awarsa. Idan wannan abin na sha'awarsa da yake so wanda zai biya masa bukatarsa na kuɗi ne, biya masa bukata ne na sutura, biya masa bukata ne na abin da zai ci, biya masa bukata ne ta sha'awar mutum, kawai zai tafi ne ya aikata wannan abin ko da wannan abin zai takalo fushin mahalicci. Wannan ba matsalarsa ba ce, ba damuwarsa ba ce, ka gane? Da haka mai irin wannan zuciyar matacciya za ka samu son zuciya shi yake masa jagoranci. A duk sanda kai wata ma'amala da shi, kawai za ka ga son zuciyarsa shine farko, shine abin da yake fara gabatarwa kafin komai. Za ka samu cewa sha'awa ita ce take sarrafa shi, sha'awa ita ce take sarrafa ta. Da haka a san da zai biya bukatarsa ta sha'awa bai damu ba, zai biya da kowaye da kowace ce a ko ina ne ba tare da yadda da kowa ba. Ka kalli irin abin da yaran ba suke yi a wannan sababbin kafafen sadarwa, irin bidiyoyin da suke yi suke sarrafa. Da haka magana ce kawai ta sha'awa, ita ce take sarrafa mutum, ita ce take juya shi. Da haka jahilci kuma shi ne zama dubansa. Da haka duk abin da ya taso ko yake shirin tasowa ko ake tsammanin zai taso, zai kalli jahilci ne idan madubin da zai haska wannan abin. Da haka da a ce a gidan yana da ƙani ko yana da ƙanwa, shi zai ringa ganin wannan abin da ya cikin wayewa ce da tantagar ya fahimtar ya kamata. Amma za ka kalli wannan abin hatta ɗan ƙaramin yaro na gidan zai fahimci wannan abin jahilci. Wannan mai batacciyar zuciya kenan. Mafi yawancin yaran da suke faɗawa cikin harkar shaye-shaye, ko suke tasowa ba su da background na karatun addini, ko suke tasowa bisa ga wani mummunar tarbiyya, za ka ga zuciyarsa a nan gun take faɗawa. Ka fahimci ni kuwa? Da haka zai zama to gafala ita ce nishaɗinsa. Duk wani abu na gafala na ya tafi gidan rawa, ya tafi gidan kalle-kalle, ya tafi shira da 'yan mata, ya tafi kulab, ya tafi wanka, ya tafi wannan shine kaɗai abin da yake sa shi nishaɗi. Da aka da tsautsayi zai sa ya shiga masallaci ya zauna, ai minti ɗaya ba a yi sallah ba zai shiga cikin takura ya ringa gumi yana zufa saboda ya shiga cikin damuwa. Amma da zai samu kansa a gidan kiɗa ko gidan rawa ko gwan cashewa, za ka same shi cikin nutsuwa da annishuwa. Da aka tashin hankalinsa Ramadan ya so, nutsuwarsa da farin cikinsa a ce yau Ramadan ya tafi yau ɗaya ga sallah, to zai yi ƙara'i. Ka gani? To wannan mai matacciyar zuciya kenan. Duk sanda ya buɗe baki zai yi tunani, za ka samu tunaninsa kifaffe ne, ba zai taɓa tunanin abin da ya kamata ba. Da haka idan lamari ya zo da kai shawara da shi gwanda kayi da bayan takalmi. Subhanallah. Ka gane? Da haka tunaninsa zai zama to kifaffe ne. Duk wanda yake masa nasiha shine abokin gabarsa. Da haka idan aboki ne ko uwa ko waye, ran da zaka zo kana mai nasiha kana mai faɗa, kai ne abokin gabarsa. Me bai shawara kuma shine babban makiyansa. Wallahi da yawan 'yan matanmu da samarinmu sun saba kansa a wannan rukunin. Ka gane? Su da ya fulata dabbaru na kuɗa na am ala qulubin aqfaluha. Da haka zuciyar ce a rufe, a kife. Ka gane? Babu wani alkhairi da yake iya shiga tafalan ma zagu a zagan lawa qulubun. Da haka da suka karkace, shi kuma wannan babu abin da yake jawo shi illa saurayi ya biye wa sha'awa da shubuha ta zamani. Su suke ɗawainiya da shi. Da haka za ka ga iyaye suna kuka ga ɗansu sanda ake buƙatar a huta da shi, an kasa samun hutu da shi. Ya yi uwa tsawa, ya yi uba rashin kunya, ya saci dukiyar wanda ya ga dama, maimakon ya taimakawa ma iyaye a abakar ido yake ɗauki nasu, har yansare yake su bashi. Idan ya fita waje ya jawo magana, yau a ce an kashe police station, gobe a ce an raba shi da wani, jibi a ce ta fita ta bar gidan iyayenta, ta tafi ta je ta yi kwanaki, gata a ce tana gun samari, citta a ce tana gidan wata hajiya, ita ce ta ɗauki nauyinta, ita ce ta sai mata kaza. Da haka 'ya'yanmu sun zo sun shiga wannan rukunin na zuciya matacciya, sun kulle kansu. Ka gane? Rayuwa ta uku da kake da zaɓin ka ɗaukar wa kanka cewa taimaka ko ba taimaka ba, su ne wanda suke rayuwa da kalbal marid.
ita ce zuciya ce mara lafiya ce, kaga bata mutu ba ita wacce muka gan faɗa ta mutu murs, yan sai kokarin abin da zai raya ta. Saboda ita zuciyar bayan ta mutu tana iya rayuwa, domin ita zuciya a bayanin da muka yi wancan satin kamar gona ce. Da haka akwai irin takin zamanin da zaka zuba mata da irin ruwan da zaka zuba mata, sannan sai ta dawo har ta zama kamar waccan kalmar salim din. Masha Allah. Ka gane? To ita wannan kalmar marid mara lafiya ce. Ita a cikinta akwai rayuwa kuma akwai illoli. To fa. Ka gane? Da haka za ka samu mai wannan zuciyar yana ƙaunar Allah, sannan kuma ga sha'awarsa yana kuma ƙaunar ya biyo sha'awarsa. Da haka za ka sami shi halatu amalan salihan wa akar sayyi'an, yana kyakkyawan aiki kuma yana mummuna. Da haka yi ba za ka same shi tabarakallah masha Allah yana ta aikata wasu abubuwa, gobe kuma sai ka same shi ya ƙara buɗewa hanya, Ya zama mai hagun mai damai. yawwa. To shi ne irin wannan zuciyar mara lafiya, to shi ne wanda cututtukan zuciya suke iya shiga suke mata tasiri, wanda can a baya mun taɓa bayani a kansu a san da muke magana akan damuwa. Kwarai da gaske. Mai irin wannan zuciyar hassada tana iya shigarsa, kaga wanda yake da kalbus salim shi ya shagala da Allah, ya san Allah ne yake ba da komai, yake yaushe ne ma har zai tsaya ya kalli wani dan an masa baiwa ya tsaya yana mai hassada. Hassada tana zuwa ne ga mai kalbul mardi wanda zuciyarsa ba ta da lafiya. Haka idan ka san har kana iya wani hassada, bayan ka ga Allah ya wani wata baiwa ka ranga sha'awar ina ma wannan baiwar ta raba da shi kowa ya rasa, ita ce hassada. Ka gane? Ka ranga fatan ni'imar ta bar wancan. Da haka daga sanda ka je kana da wannan to ka tabbatar zuciya ka bata da lafiya, tana buƙatar magani. Me irin wannan zuciya yana da girman kai, yana da girman kai, yana rena mutane, yana kin karɓar gaskiya. Sai ka gaya mai gaskiya shine girman kai, ka gaya mutum gaskiya ya ce baka isa ba zai karɓa ba, Kuma ya san gaske. kuma ya san gaskiya ce, ko ya ce hawa ne ma ya isa. To kaga ya ɗauki kansa wata tsiya. Wannan annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ba zai taɓa shiga aljanna ba wanda ya kasance yana da girman kai daidai da ƙwayar zarra, daidai da ƙwayar zarra. Ka gane? Ba zai shiga gidan aljanna ba. Me irin wannan zuciyar, me irin wannan zuciyar yana da jijji da kai, tinƙaho da fariya da ganin cewa ya fi kowa, sannan za ka same shi mai san girma da san ɗaukaka da san kasancewa a sama da kowa. Sannan duk fitinar da ta zo ta ƙwanƙwasa ƙofarsa za ta same ta a buɗe, daman kawai kare ƙofar akai, da ta tura kawai zai shiga. Sai sa duk maganar sha'awar da wancan mai matacciyar zuciya yake zai iya yi. Sai sa Allah subhanahu wataala ya ce fi qulubihim maradun fazadahumullahu marada, da yake magana akan munafikai a bakara. Zuciyarsu daman can akwai rashin lafiya, kawai da aka zo sai Allah ya kara musu wani ciwo. Da haka mai irin wacce zuciyar a kowane lokaci zai iya tafiya ya fada kowace irin halaka.